Salamu alaikum. Zoben kasuwa, farin jini, kiranye, mallaka da sauran sirrika a tattare da wannan zoben musamman sa'a wajen nema. A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal katibi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Al'ummar musulmi na faɗin duniya, musamman mutanen kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Qatar da sauran ƙasashe da sauran jihohin da suke cikin duniya baki ɗaya duk inda musulmi yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko kai Kirista ne, ko kai musulmi ne, ko wane irin addini kake da shi, yi amfani da wannan zoben domin sauya rayuwarka da izinin Allah. Ina mana fatan alkhairi. Wannan zoben kamar da kuke gani muna cikin haɗa su ne. Na yi bidiyo na ce zan kawo muku sahihin bayani tattare da waɗannan zobuna. Wannan zobuna da kuke gani ana yin rubutu ne a haɗa da ruwan wannan abu a ruwa, a haɗa da ruwan wannan abu, su zamzam, su zaitun, su waye, duk ruwaye ake haɗawa. Insha Allah daga ƙarshe ana zuba jazzeba ne da sauran abubuwa. Ana haɗa wannan tsumin insha Allah da kaucin gora, kaucin zurman da wannan abu kamar albasa da ake ce ma baƙin gwaralle ake haɗawa. In aka haɗa aka dafa shi a cikin ƙwarya ya dahu, sai a cire shi a ajiye insha Allah. Bayan ajiye shi a samu wani time insha Allah a ƙara mai da shi, a ƙara dafa shi na tsawon awa ɗaya sai a ƙara cire shi. Haka za a yi mai sau uku. Yana ɗaukar kwana uku kafin mu kammala. To alhamdulillah yanzu mun kammala kusan guda 162 ne insha Allah zobunan mu. Ga duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu ya mana magana mu tura masa shi. Fa'idoji kaɗan daga cikin wannan zobunan. Zan faɗi kaɗan daga ciki, ba dole sai na zayyano muku abubuwa duka ba. Na farko, kala-kala ne. Akwai wanda za mu baka na farin jini. In dai farin jini ne da kwarjini kake so, domin shi farin jini sai ka haɗa da kwarjini ba ka sai zama maka matsala. To yana farin jini sadidin mujarrabin la shakka. In kana shakka ma ka karɓi lamba ta ka ce kana son zobe na. La shakka fihi. La shakka fihi. Insha Allah. To na farko kenan. Abu na biyu yana kawo sa'a. Ina masu zuwa haƙar zinare, ina masu buga loto, ina masu buga gyama-gyamai waɗanda suke buƙatar sa'a da sun zaɓi lamba kawai za su ci sa'a kawai kake buƙata, zallar sa'a a cikin koma menene na rayuwarka. Na biyu. Abu na uku, ina masu zuwa neman zinare, masu zuwa Alje, masu zuwa duk inda ake haƙa ma'adanan ƙasa suna buƙatar sa'a. To da izinin Allah ga wannan zoben. Abu na biyar, abu na huɗu da nake so in kawo bayani a kansa shine mallaka. Idan kana son yarinya tana ma yawo da hankali sai wannan zoben ka saka har abada ba za ta sake maka wulaƙanci ba. Sannan duk wacce ta ga tana so ta raɓe ka ma sai ta nuna ta fita hayyaci saboda ka kula, ta kula wani. Wani ya kula ka, wata ta kula ka insha Allah. Wannan sadidan mujarrabi ne. Sai abu na biyar da nake so magana dafa'i. Me dafa'i? Tsari.